ce muna da test kuma ya haƙa ƙarhe biyu bai toye mana test sai da ƙarhe biyu ta zai ce ina lokaci ya tayi ka haka kwanan baya wani mallami ina so in tayi ina aikin da zan yi wallahi mutum na kwanan ruga da gudu an ce ya kuce ruwan ka da shi a'a wallahi wanga mahaukaci da hagan tsabe ya kashe mutum shekaran jiya baka ji da an ce sai da makure ɗin mutane ba kai dai kama kan mu da wanga mahaukaci shin ha bura ba wallahi ya kai wani ba ruwa na da shi wallahi ba sai ne Allah mu ce tsaye da zamu wallahi ina raba ka Masha Allah. Allah ya sa an samu wata mai ainihin ruwan sama. Jamala ta yi kyau masha Allah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wato malam. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Dan wato min me yake faruwa ne naga hankalinka yayi ainihin daguwa sama? Ina mahaukacin nan na kwanan ruga da gudu Masha Allah. to wallahi ga ce ya to da ce saran mutane ɗaya kai Masha Allah. duk wanda ci misali haka mace da namiji yaro babba kowa tsoho kowa bugi ya kai Masha Allah. To ka san abin da nake so da kai? Wato min ina son ka zamanto mai zama attaka haihuna attaka hauna haihuna to ni dai ina baka shawara cewa wallahi ka kula ai ni a kullun nake masha Allah ka san abin da nake so da to ni dai na yana na dai hada maka kula ni dai na yana to ainihin rauni a cikin zakata a koda yaushe ana son mutum ya zama to mai attakawa saboda attaka haihuna shi tsoron Allah ya zuce yake masha Allah ku danna subscribing sannan ku danna alamar ƙara domin samun daɗaɗɗen shirye-shiryenmu. Mun gode.